arewa tana cikin wani tashin hankali da hukuma. Mu sake ɗaukan mulkin ƙasar nan ya bar arewa. Wallahi duk wani ɗan arewa yana so ya yadda, yana so kar ya yadda. Ba musulmi ba kirista, wallahi kowa sai ya bar gidansa. Wallahi kowa sai ya bar gidansa. Duk inda muke so na zama lafiya a jin wallahi. Ba maganar siyasa ba, ba maganar PDP ba, ba maganar APC ba. Ba maganar ko bangaranci ba. Ba na goyon baya. Kuma duk mai hankali a halin da arewa take ciki a yanzu ba zai goyi bayan mulkin ƙasar nan da bar arewa ba zai goyi baya ba, sai dai in bai da hankali mahaukaci ne. Mu ba yara bane, ƙasar nan namu ne, mu ɗan Najeriya ne, ba mu da inda ya wuce Najeriya. Idan ni ina da kuɗin da zan ɗauki ƴaƴana da mata na in bar Najeriya, ina da ƴan uwa, ina da ƙanne, ina da abokanai, kowa haka yake da shi. Ba za mu dinga saka cikin al'umman ƙasar nan cikin masifa ba. Ba za mu dinga saka al'umman ƙasar nan cikin bala'i ba. In babu su mulkin ta yaya za mu mulka? Wa za mu mulka? Babu wanda za mu mulki shi a ƙasar nan. Dole ne mu tashi. In har talakan arewa zai je ya yanki kati, ya jajirce, ya yi haƙuri da yunwan da yake ji, ya yi haƙuri da ƙishirwan da yake ji, ya je ya sa kati don ya tura ma shugaban ƙasa Buhari, don Buhari ya zo cece mu a ƙasar nan. Ya zama to wajibi ne talakan da kowaye mu jajirce mu tabbatar mun ceci arewa, mun ceci ƙasar nan. Wallahi akan abin da za mu faɗa, wallahi gare mu. Ba zan taɓa manta ba lokacin da Boko Haram ya fara Maiduguri, an kama Gwaza. Ni ina ɗaya daga cikin wanda muka je muka samu hafsan sojojin ƙasar sojojin Najeriya, Alif Bade. Ni ina cikin kwamiti din mun je mu same shi. Mun gaya masa ranka daɗe an kama Gwaza. Next yanzu akan Madagali. In an kama Madagali mu tashi. Buɗan bakinsa yana hafsan sojojin Najeriya, buɗan bakinsa ce ku yi haƙuri fa ni fa abun da ake so in sani shi nake sani. Ya faru. An kama Gwaza, an kama Madagali, an kama Michika, an kama Mubi, an kama Maiha, an kama Hong, har Gombe. Mu ba ƴan iska bane. Ba za mu dinga sayar da rayukan ƴan uwanmu da ƴaƴanmu a banza da wofi ba don biyan bukatanmu. Tun da yanzu an mayar da Gwaza, an sake karɓe Gwaza daga hannun wayanda suka kwace Gwaza. Kuma kai magana kan akwai abin da yake koye. Menene yake koye wanda watakila? Abun da yake tafiya, ina so mutane su fahimta. Akwai abun da yake koye a ƙasa. Ƙasar nan namu ne. Idan mulkin nan ya bar arewa, babu shugaba kan babu shi. Shugaba wanda zai da ana kashe bayin Allah babu shi wallahi. Don da mutane ake mu. Amma akwai sakaci. Yanzu ma ɗanmu ne, matakan tsaro na ƙasar nan ƴaƴanmu ne suke kai. An gagara a shawo kan wannan matsala. Kuma karkace fa wasu ne daban fa da ƴaƴanmu din ake yi. Mulkin nan ya ƙaura ya bar arewa, ya koma wani ɓangaranci. Kuna tunanin cewa ka isa ka fita ka ce masa ana kashe mutum a Kaduna, ko a Kano, ko a Zamfara, ko a Sokoto, ko a Maiduguri, ko a Neja, ko a Nasarawa ya saurare ka? Kalman da zai fara gaya maka cewa ƴaƴan kuma sun yi mulki da suka yi muku. Ina son mutane su fahimci wannan gani. Na kuma sun yi mulki ba su kawo muku wannan babare mu. In ka ce za ka takura musu su ci maka mutunci gaba ɗaya babu abin zafi. Da wannan dama za a bari, wallahi tallahi duk birane nan ba wanda zai zauna cikin su. Bari in gaya muku gaskiyar magana. Ina magana, Najeriya ƙasa ta ce, kuma dole mu fita mu kare rayukan al'umma da dukiya na ƙasar nan. Dole ne mu ba wa shugabanni shawara su farkafa da abun da yake so ya same mu. Abun da zai faru da mu in ba mu hankali ba fata muke sa ba. Wallahi ya fi abun da muke ciki a yanzu, wallahi nake gaya. To yanzu ya za a yi a gamsar da talaka cewa idan mulkin ya ci gaba da zama a arewa za a samu sauyi mai ma'ana? Za a samu sauyi, Allah baya karewa. Kamar yadda ka yi bayani, duk wayanda suke kula da harkokin tsaro a Najeriya har da shugaban kasar daga arewa ne, kuma ba ga wani canji ba. Ta yaya za ka gamsar da su? Allah zai kawo wani wanda ke da kishin arewa din za su taimaki arewa wallahi. A yanzu kun samu shugabannin tsaron din da saura a kungiyanci, alal misali kuka jawo hankulansu. Abun da yake faruwa, shugabannin tsaro me za ka gaya musu abun da sun sani? Gwamnati me za ka gaya mata abun ta sani? Matsalar tsaron nan in ana so a takile na ta sani da za a yi takile nata.
ina so in gaya muku lokacin da Boko Haram suka kama Adamawa, a lokacin nan Balan Gilari shine gwamna na Adamawa State. Ku fahimci magana da kyau. Balan Gilari nan karkace musulmi ne ka ɗauka cewa ko a'a akwai maganar ishu na addini da sauransu. A'a, ba musulmi bane, Kirista ne, amma shugaba ne. Ina so ku fahimce ni. Lokacin da aka zauna da shi a Yola, muka zauna ba maganan PDP ba maganan APC. Ku fahimci abin da ke faruwa. Ya za mu magance wannan matsalan tsaro? Billahi azimi, mutumin nan yayi kokari, aka je aka yi kawo yan banga, aka kawo yan baka a irin fa jihohin da yanzu ake tarwatsa jihohin nan ba, anan muka je muka nemo su a kawo su Adamawa, aka hada su da sojoji da yan sanda. Sun karbi Gombe, sun karbi, and the first person da na fara shiga mubi, ni ne mutum na farko da aka mubi na fara shiga mubi a duk wani dan siyasa. A shekara 7 kuma ni ne dan siyasa na farko da na fara shiga cikin Madagali. Halli makarana je. Ba wanda zai je bai zubar da hawayensa ba. Ba wanda, ba mutumin din ko makiyinka ne baka roƙon Allah ya sa ga wannan. Balan Gilari nan yayi kokari da yan banga, an karbi mubi, an karbi micika, an karbi Madagali. A matsayinsa na gwamna akwai waɗanda ya kira su ya ce musu ku zo mu haɗa kai don mu yaƙi wayan abubuwan. Matsayin su ɗaya a lokacin suka yi watsi da magana, suka je kai abin da ke gabanka. Wannan ba wai